Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na farko kasancewar namiji ya aure mazinaciya ko mazinaciya ta aure namiji, wannan bai ba ta auren su da komai, kamar yadda muka fada cewa wannan aya yana da asbabun nuzul, kuma ayi ta'awilin cewa saduwan ake nufi ba auren su ba. Maganan shine tafsirin sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma kamin je gaba cikin wannan ansa, ina so in ba da ka'idan addini a wurin na Annabi a wurin kowa da kowa. Duk mutumin da ya aikata aiki na sabo, kowane irin aiki ne, a ka'idan musulunci kar ya gaya wa kowa. Fitowa ka gaya ma wani yiwa Allah rashin kunya ne. Amma wani zai ce ai da zuka ce wani yayi yazo ya gaya wa Annabi, wani yayi wance tayi tazo ta ga, sai mu ce eh sun zo sun fada a lokacin da basu san yanda abin yake ba. Amma da manzon Allah yayi bayani tun daga ranar har ranar tashin kiyama, ba a bukatan wannan abu ya faru musakanin kowanne musulmi. Manzon Allah ya fada cikin hadisi karara, yace wanda duka ya aikata wayansu aika wayansu ayyuka irin wannan, man ata hadhihi alqazurat, wanda yazo irin yayi aikata wani abu cikin irin wayannan dauda, falyastatir, ya rufa wa kanshi asiri kama satara Allahu lahu, kamar yanda Allah ya rufa mishi asiri. Allah ya kaddara ka je kai zina ko kana yi ma, amma ba a taba kama ka a shari'a, a shar'ance an kama ka kai ba. Annabi ya ce to ka rufa wa kanka asiri kamar yanda Allah ya rufa maka, in ya so ka tuba sakaninka da Allah ka daina. Baya halatta bi halin min al ahwal, in ma ka gaya ma matanka ko ka gaya ma abokinka ko ka gaya ma wani samari ko yambis ko abokannai yan farka, sai ka gani sun je sun nemi matansu, ya zaga ya je ya biya bukatun shi, sai ya kira abokin shi yana bashi labari, ai jeli da wance ne, ai sigaran jeli da wance ne, ai hotel kaza muka zamna, ai wuri kaza na same ta. Fadin wa'annan kalmomi na kama da irin wa'annan daban ne, domin su sun zo ne su tuba a yafi ai musu bulala, amma kai naka fadi ne na gwaninta, fadi ne da ke gwada kai ka iya kaza. To wallahi summa sallahi, wannan shine inna Allah la yuhibbul jahra bisu'i min alqawli illa man zulim. Hatta ma wani ne da aka zage shi Allah bai son mai shi ya fito baki ya fadi maganar zagi ya rama. To amma kai mummunan aikin da kai Allah ya boye kake zuwa kuma kake fadi, to wannan yima Allah fito na fito ne. Idan mutum ya bar wanga abu ya zama al'adan shi, ina tabbatar muku ba zai bar duniyan gaba sai Allah ya kunyata shi. Yanda Allah ya rufa mishi asiri yake zama kuma ya fadin nan, to Allah ya tona mishi asiri duniya a gan shi. Na farko kenan. Na biyu, in an zo kiyama bai da mafita sai Allah ya yi mishi azaba. Annabi ya ce in kai irin wannan abu, kai kawaici, kai shuru, ka tuba sakaninka da Allah, ka roki Allah yafiya, ranar tashin kiyama akwai wayanda Allah zai musu isabi cikin asiri. Allah zai kawo bawa ya ajiye gaban shi, ya ce bawa ka tuna na yi maka abu kaza na ni'ima, na yi maka kaza, na yi maka kaza, na yi maka kaza. Bawa ya ce eh wallahi an yi duka an yi. Ya ce amma kuma ka yi kaza lokacin da ni ne maka ni'ima na sabona. Ya ce an yi, ka yi zina, ka yi sata, ka yi kaza, duka ya ce Ubangiji an yi. Bawa ya sa kai kasa habbe ya yi ansa. Sai Ubangiji ya kalle shi ya ce na rufa maka asiri lokacin da ka yi su a duniya, yau ne ranar rufa asiri, ni kuma na rufa maka asiri lahira, ka tafi aljanna. To amma idan mutum ya tona wa kanshi asiri, me kake nufi? Ka riga ka gaya mutane duniya, shi sa ya kamata a kawo ka filin kiyama a ga abinda ka yi kafadin nan ga hukuncin shi. Shi sa kai ba za ka shiga cikin wayannan mutane da Allah zai jajin su ba, saboda shi bawan Allah balle ma babban magana ka gaya wa matanka. Mutum ya auri mace ita da shi suna tare, ran da ta yi mishi wani bacin rai, ya ce ai ni matan da suka nabi ma ai sun fiki, duba mini jahili, duba tuma, duba wawa, duba gabji, anya ko musulmai ne kuwa? Ko mace ne ta gaya wa mijinta ita mazan da ta bi kai kai ba domin wani abu ba don kaddara ba kai ne wa? Anya musulmai ne bayan Allah a cikin wani addini kuka girma ne, wa kuke wa biyayya ne?
menene wane ne annabin ku menene musuluncin ku idan kuka fito da irin wayannan hali muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dawo da mu bisa kan addini shi addini na gaskiya ina ba malaban mu responsibility kamar yanda wancan zama na fada don Allah su kobo da wazin su cikin abin da zai kama unity musulmi wannan zai sa idan muna maganar musulunci ba za damu da bangaren da ka fito ba an damu da gaskiyar da ka fadi amma yanzu haka wani da kai wani salati in kai wasa she kashe radio domin duk abin takun da zaka fadi duk ba zai ji ba don an riga an saka cikin wani party system yan kotoko da yan house da yan MPP da yan NDC da wadawa al'umma annabi muhammadu al'umma na cikin hasari malamai ku falka cewa al'umma na cikin hasari to kuma masu sunan malam don Allah ku shiru don masu sunan malam su yi mana yawa cikin harkan ga balle dai android dai da yazo subhanallahi whatsapp group chat wai wani ya zamna ya doki telephone ya call wani mutumin da ta koyi wankan janaba daga gida sai yana tambayanta wani hukunci mai zurfi wanda da an tambayi sahabbai da she sun tara fadin manzon Allah ta kuna su ba da ansa amma mutu ya doki ya audio kuma bai jin kunya ko ba ta jin kunya su yada a cikin duniya kawai hal mai she na cewa ni ina ba da fatawa don Allah mai sunan malam ku yi shiru mun gaba ku da Allah ba ku sa ma doktoci magana cikin baki su idan su yi magana magani me yasa kuke sa ma malamai baki cikin addini Allah bayin Allah hazau billahi tawfik wannan shine jawabina بسم الله الرحمن الرحيم